wannan kwamitin da kwamishina ya kafa su ne ɓata garin gangare suke adawa da kafa wannan kwamitin da aka. Ina so ka jagoranci zuwa gangare domin kama yaran da aka lissafa mana su. Please sit down. Sit down. Kar ka amfani da tim ɗinka, ka yi amfani da ainihin tim ɗin 'yan bijilantin, saboda sun fi mu sanin saƙo da lungu na ainihin unguwarsu. Ta haka ne za a samu wanda suka yi wannan laifin a zaƙulo su. A duniya wani lamarin mana ban tsoro. A duniya ne, a duniya wasu na harakalla amma kamar ba sa tsoro. Wasu da daɗi waɗansu na faman roƙo. A duniya ne, a duniya wani abin ban gane ba. Wasu na fama wasu ba su san wannan ba. Wasu na da hali amma cuta ba su daina ba. Duniya ne, duniya.
lamarin na ban tsoro a duniya a duniya wasu na harakalla amma kamar ba sa tsoro wasu jin daɗi waɗansu na faman roƙo a duniya ne ni a duniya wani abin ban gane ba wasu na fama wasu ba su san wannan
wanda baya sallah ba shi da tarbiyya, bai karatun allo baya karatun boko, wanda baya girmama manya wannan ba shi da kunya, wanda bai taka ba cikin rawa ta na gane shi, wacce ba ta da iPhone ba ta da mai mota ba ta da mai ba ta kuɗi wannan in za ta yi birthday, wacce ba ta da gashi mai fari na kanti wannan ba ta da kunya, ita ce ke zagin manya wanda ba su da aiki sai aikin gulma, san ba su da tsari kuce da su bari in sun ki ku, wanda ba su kyauta kuma ba sa saraka, ba sa jin kunya shi ƙarya a gaban yaransu, wanda bai zumunci sai rena aminci, wanda bai ganin kimar mu ku bar mu da su, wanda bai juya ba
duk abin da na tambaye ki ina so ki gaya min gaskiyar al'amari kuma ki tabbatar min da sahihin gaskiya a kansa. Wannan ita ce dama a gare ki. In kuma kika kuskure sabanin abin da ni tambaye ki ba ki bada amsa da ya dace ba, duk abin da biyo baya kanki ne. Kin ji na gaya miki? Kin ji ko? A duniya wannan mutum kyau. a duniya Kin san sa? Na taba ganin su. Sure nan ya kawo shirin biki. Wane ne saurayin naki a cikin su? Sunan shi Bashir. Na Bashir yake. Ya za mu ga Bashir? Wallahi ban sani ba. Ai aksi ina za mu ga Bashir? Ina da numban shi. Eh? Ina da numban shi. Gaya min nambarsa yanzu. Kin ji ko? Kuma listen, zan kira shi. Ina so ki magana da shi confidently kamar yadda kuka saba waya shi. You should not show anything cewa akwai wani abu a cikin zuciya ko kuma akwai wani abu yana faruwa. In haka ta kasance, to you will be in consequences. Kin gane magana ta? Gaya min nambarsa. 070 070 35 35 68 68. Hello? Okay, yawa reception ne ba? Okay. Dalla muna son chips da egg da tea haka. Alright. Okay, to shi kenan. Yawa, tun san me nake so da ke? Ki je har ki je ki dawo. Idan za ki taho sai ki tsaya, sai ki bi ta reception din. Sai ki bi ta restaurant din cikin wurin sai ki taho mana da abinci. Alright. Speaker wannan sata. Kowa yana jin abin da kuke faɗa. Kin ji ko? Hello? Hello Charlie ce. Kana ina? Kamar ya? Magana ɗakin mana ga kawai na sun zo kuma kai alkawari zaka ba da ɗaki. Okay. Kin san me nake so da ke? Ki je Queen's Hotel. Dan kika je ki shiga reception. Sai ki ce ki samu reception din sai ki bani shi a waya. Okay to. Alright. Banta. Yasa kuke kokarin rufe littafi don kun karanta shafin da ya muku daɗi ba tare da kun je shafin karshe ba. Waiwa na wakilta ya jana'izar gawan nan ne. Ni ne. To waye shimfiɗa tabarmar zaman makokin? Ni ne. To me yasa bayan jana'izar ta tabbata tare da ka bi ta ka tabbatar an saka ta a rami ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gawar ta tashi. Sai ke maza ka je ka daɗe tabarmar zaman makokinka don guguwar da ta taso wallahi ta kanka za ta fara. Domin soyayyar da take tsakaninta da su ba yadda za a yi suna ji suna kallo su bar ta koma. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama.
su da gurin kwana a duniya, wasu kuma ba su shan rana a duniya, wasu kuma ga suna fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ci ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai